Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da sake saduwa a wannan tasha tamu mai albarka wato Fasahar Art TV. Idan masu sauraron ba su manta ba, lokacin da muka tsaya a kashi na 8 daidai lokacin da wato aljani Gurshen Gushuwa, wato aljani mai kama da siffar tsuntsu da matsafiya Manduriya ta turo shi birnin Darul Maridu ya zo ya gudanar mata da aiki, kuma ya juye yanzu yake wa ainihi wato matsafi Sanda biyayya kenan. Har yake gaya musu cewar kada ya tsaya ya saurari yi wa kowa biyayya yanzu ko bauta, ma'ana zai iya kasancewa shi ma sarki mai cin gashin kansa a fannin tsafi, kuma duk duniya ma zai zamanto ya gagara. Har yake gaya musu cewar yanzu abu ɗaya zai yi, ya tafi zuwa yankin birnin Sin. Akwai wani ruwa da duwatsu ko ainihi wato tsaunuka suka kewaye shi, sai an hau tsaunin sannan za a faɗa cikin ruwan. In an shiga cikin ruwan kuma za a yi nutso zuwa can ƙasa, akwai kogo da za a shiga a je a tarar da wato wani abu wanda shi ne zai zamanto sinadarin da zai ɗaga darajar tsafin shi wato ainihi matsafi Sanda. To bari mu ɗora mu ji abin da zai faru. Aljani Gurshen Gushuwa ya ci gaba da gaya Sanda cewar idan kai nutso cikin wannan ruwa wanda tsaunuka suka kewaye, wanda dole sai ka hau tsaunin ta baya sannan za ka ga ruwan. In kai nutso cikin ruwan ne, kai tafiya mai zurfi, za ka tarar da wani kogo. Za ka shiga cikin kogon, yayin da ka guguce taɓo da gwalan da duwatsun da cike cikin ruwan, za ka tarar da wani kogo a can ƙasa. To in ka shige wannan kogo, in kai ƙasan kogon, za ka tarar da shi an yi shi yanki-yanki, ɗakuna a cikin kogon nan. Wannan guri, yadda matsafa suka ce, ya fi shekara sama da 1500 da samar da wannan guri. Kuma idan ka shiga, sai ka shiga yanki na 15 a cikin ɓangaren kogon, za ka tarar da wani ɗaki. To in ka shiga wannan ɗakin, shine za ka je ka tarar da wata akwati. In ka je ka tarar da wata akwati mai ruwan zinare, to shine za ka buɗe akwatin nan. In ka buɗe ta, za ka tarar da wata sarƙa mai haske a ciki. To wannan sarƙa mai hasken ita za ka ɗauka ka rataya a wuyanka. In ka rataya ta, to shine za ka ga wani haske ya shiga jikinka gaba ɗaya. Wannan tsafi ya dawo, ya tashi na jikinka. Sannan kuma zai ƙara samun ƙarfi ne sakamakon wannan ita sarƙa da ka rataya a wuya. Wannan shine saƙon da na zo in gaya maka a gaggauce. Sanda yana jin haka, sai wuf ya shaƙi aljani Gurshen Gushuwa, ya ɗaga shi sama da hannu ɗaya. Ce, kai ni za ka kawo zancen banza da wofi? Ka san shekaranmu nawa muna tare da mai gidana Sarki Ayus, ina yi masa bauta a ƙasansa. Ka san irin ɗaukaka ni ɗin da ya yi, ka san irin darajar da nake da ita a gurinsa, da irin shaharar da na yi a duniya. Duk wani abin da ake yi ma ni ne yake ba dama nake yi. Sannan za ka zo ka ce na je na zama wani sarki mai zaman kaina. Ni ba butulu ba ne irinku. Na zauna ne masa biyayya, kuma ina sa ran har mutuwa ta raba mu muna tare da ni da shi, ba wani abu da ke tare da ni. Wai shin kai wani aljani ne? Daga ina kake? Me ya kawo ka nan? Aljani Gurshen Gushuwa ya fara makyarketa, ya fara magana cikin rawan murya da cewa, ya kai wannan shugaba Sanda, ka sani cewar ni an turo ni ne, uwar gijiyata ce matsafiya Manduriya ta turo ni asali da na zo nan gurin, na zo ne dakonka. Idan ka samu nasarar samun jinin da ke kafar sarki Muhsin, idan har kai sa'ar yankar jinin kafar Muhsin ya zubo a cikin wannan ƙwarya da ke hannunka, to ni kuma sai in maza in jefe ka da wannan mulmulan ƙarfen. Sanda ya ce, wani irin mulmulan ƙarfe ne? Nan da nan sai Gurshen Gushuwa ya fito da wani mulmulallen ƙarfe, ya nuna Gurshen, ya ce, wannan mulmulallen ƙarfen matsafiya Manduriya ce ta bani shi, domin idan ka samu nasarar samun abin da kake so, da na jefe ka da shi, duk tsafin da ke jikinka zai dawo cikin wannan ƙarfe. Shikenan sai in kama ka in tafi da kai. To kuma sai bayan na taho hanya, na fito daga cikin ƙasa a bakin wannan birni, zan shigo kenan, sai na ji an buge ni da wani abu a ka. Sai na faɗi.
yayin da na farfaɗo ashe suma ne, ina farfaɗowa na tashi kenan sai naga kakana yana tsaye a kaina. Ya kalle ni, na kalle shi, ya ce, "Ya kai jikana, shin ka dawo ƙwaƙwalwarka ta dawo daidai ko kuwa da ragowar tsafin da matsafiya Manduriyan ta yi ma?" Sanda ya katse shi da cewa, "Wani tsafi matsafiya Manduriya ta yi ma? Ai ta tsafance ƙwaƙwalwata da tunanina gaba ɗaya bana iya tunani da komai sai abin da take so." To wannan abin dukan da shi kakan nawa ya min na faɗi shine wato ya warware sihirin da ke cikin ƙwaƙwalwata. Dama ashe sirrin karyewar tsafin shine a daki daidai kaina wurin da daidai ƙwaƙwalwata take. In na faɗi na suma to in zan farfaɗo wannan tsafin da ta yi min a cikin ƙwaƙwalwa zai baje. To shine ya baje, daga nan sai ke ce min, to yanzu ka samu lafiya ka dawo yadda kake gurshen gushewanka. Amma yanzu abin da nake so da kai shine an ka je gurin Sanda kamar yadda ta aike ka, kar ka yadda ka yi mata ka bi umarninta, ka wuce daga bin umarninta, domin shi Sanda taurari na nuna yanzu shine zai zo ya shugabanci duniya gaba ɗaya ɓangaren tsafi. Idan ka juya masa baya ya samu wannan darajar, to mu da shi za mu ƙulla gaba kenan. Amma idan ya zamanto muna cikin tafiyarsa mun koma ɓangarensa kenan. Ka ba shi shawara a halin da yake ciki, bai san cewar yanzu yana tare da wata baiwa da daraja ta tsafi a jikinsa ba, wacce amma ba za ta ci gaba da wato samun ci gaba a jikinsa ba ko ta bayyana sai ya je wajen da nake gaya maka yanzu. Shi ya bani wannan sirri na wannan ruwa wanda an ce sama da shekara 1500 wannan guri yake a haka, kuma an samar da shi ne tun da daɗewa ma kafin ya bayyana. Bayyanarsa ne a duniya shekara 1500 mu ma muka sani, amma masu ilimi sun ce ya fi shekara 100 a haka, amma ba a san da gurin ba sai waɗanda suka san shi. Don haka mu masu tsafi daga cikin aljanu a shekara 1500 baya aka san da wannan waje, kuma amma ajiyan nan ta fi sama da shekara 1000. Saboda haka amma akwai mai gadi a wannan akwati da za ka ɗauka, kuma mai gadin nan an yi bincike na ɓangaren sihirin tsafi da masu bincike ba a gano wane ne mai gadin ba, sai wanda ya gwada zuwa wannan guri zai gane wa kansa. To ka ji, wannan shine abin da nake roƙonka ya kai shugaba Sanda, da kada kafin ya ƙarasa maganarsa Sanda ya ƙara shaƙe shi ya ce, "Kar ka zo min da zancen banza, zancen wofi naku na aljanu maƙaryata. Ya za ka ce mini lallai sai na je na yi samo wa kaina wannan sihirin tsafin sannan zan zama wani a duniya? Ni ina yi wa shugabana biyayya kuma na san zai iya ɗaga darajata." Gurshen ya yi dogon numfashi, ya numfasa ya ce, "Ya kai Sanda, ka sani cewar wannan rashin nasara samun wannan jini da kai na ainihi wato Muhsin shine matsalar sarki Ayus a yanzu, domin ya riga ya ta'allaka ne da wannan jini da kuma wannan ƙoƙo. In ka kai masa zai matsa aljana kalbin ru'usi, jinin hawayen idanunta ya zuba a cikin wannan ƙoƙo, sannan ya haɗa ya zuba wani garin magani da fatalwar babansa sarki Nasayyaba ya bashi, sai ya sha ya ƙara kansa sihirin tsafi mai ƙarfi. To amma kuma yanzu wannan ba zai yiwu ba, don haka ya ma riga ya san abin da ake ciki a yanzu. Yanzu ya juya wani sigar ta tsafin, kuma sigar tsafin da za ta faru nan gaba, abin da zai bayyana masa shine kai ne sinadarin tsafin da zai haɗa ya tashi babban tsafin." Sarki Sanda ya ihu da kuruwa ya ce, "Ƙarya kake yi kai munafikin aljani! Sarki Ayus ba zai taɓa neman sadaukar da jinina akan wani gudanar da tsafinsa ba." Gurshen ya kama makyarkyata kyarma yana cewa, "Ya kai gafarce ni ya kai Sanda, ka gafarce ni ya kai Sanda. Ina tabbatar maka da cewar wannan shine abin da zai faru. In ma baka yadda ba, to ka tsaya mu je wajen kakana ya bayyana maka da dukkan abin da ke faruwa." Sanda ya shiru yana mai da numfashi. To bari mu tsaya a ɓangaren nan, mu koma kuma ɓangaren su Nahab mu ji me yake faruwa. A lokacin da aljani Dammul Zalzalu ya sace ainihi wato Nahab,
ya runga gudu da shi akan iska. Ita kuma Yakiniya da Musayi suka zabura suka rasa yadda za su yi, suka yi kiran wani aljani ya gaya musu cewa lallai yana kusa da dajin nan a wani yanki na kogo. Suka zabura suka tafi. To shi wato aljani Dammul Zalzalu bai zame ba, sai wani koyayyen kogo ya shiga ya ajiye Nahab. Yana ta ƙoƙarin ya za a yi ya maza ya sace wannan zobe da ke hannun Nahab, domin da shi zai iya amfani ya je ya sace mahaifiyarsa Kalburu'us da ke kogon Sarki Ayus ba tare da Sarki Ayus ya gan shi ba. Yayyayi nan ya cire wannan zobe a hannun Nahab, abu ya ƙi yiwuwa. Wato abin da bai sani ba shine in dai har zoben nan yana sanye a hannun mutum, wani yanayi ya same shi na canjin yanayi ko mutuwa ko suma ko wani abu, to fa zoben nan ba zai fita ba saboda na sihiri ne har sai ya dawo sigar da yake. To amma da yake shi mahatsabibi ne Dammul Zalzalu, da ya ga yayi ya gwada duk yadda zai abin ya ƙi gagara, sai tunaninsa ya tafi zuwa haka. Sai wata dabara ta zo mai da ya shige jikin Nahab ya tafi aiwatar da wannan al'amari a haka. Kawai sai ya rikide ya zama wata irin iska, guguwa ya shige cikin Nahab. Sai ga Nahab ya miƙe tsaye, kai ka ce Nahab ne da kansa. Cikin sauri da azuma ya tashi cikin iska, ya lulaƙa cikin gajimare. Ita tafiya kafin ka ce wani abu tuni gashi nan ya iso ƙasar wato Sarki Ayus. Ya tafi can bayan gari inda ainihin kogon Sarki Ayus yake, ya shige ta cikin ƙarƙashin ƙasa, ya tafi zuwa cikin kogon ba tare da kowa ya gan shi ba. Sarki Ayus yana zaune yana nazari akan abubuwan da suke faruwa tsakanin wato ainihin Sanda da shi da Gurshen Gushuwa. Hankalinsa kwata-kwata bai kai abin da yake faruwa a cikin kogon nasa ba, da yake kogon yana da girma sosai. Shi ainihi wato aljani Dammul Zalzalu a siffar Nahab ba wanda yake ganinsa, ko shi a Sarki Ayus ma a wannan lokaci baya iya ganinsa saboda wannan zobe da ke jikinsa. Bai wata ba sai ya durfafa inda ainihi wato katoton kejin inda mahaifiyarsa ainihi Kalburu'us take. Ya yi siddabaru da yadda dabaru ya buɗe wannan keji a hankali, sannan ya ɗauko ta ya fito da ita. Sai ya ƙoƙari ya tashi sama ta saman kogon ya fice. Nan da nan ya harba sama da ita zai gudu. To amma sai ya fuskanci cewar matuƙar ya riga ya tashi da ita a haka, da shi da gangar jikin Nahab zai samu matsalar fita ta sama. Sai ya rikide ya fice daga jikin gangar Nahab, ya riƙe mahaifiyarsa suka fice ta sama. Nahab gangar jikinsa sai ta yo ƙasan kogon ta faɗa a ƙas. Shi kuma Sarki Ayus yana nan bai ma san abin da yake faruwa ba, yana ta kallon abin da ke faruwa tsakanin Sanda da shi da Gurshen a cikin kundin tsafinsa. Nan da nan sai Nahab ya faɗa a ƙasa, har yanzu bai farfaɗo ba, yayin da shi Dammul Zalzalu ya tsaga sama kogon. Shi da Kalburu'us suka gudu, suka falfala a gudu da suka cikin iskar taurari, keta da gudu a cikin sararin samaniya kamar walƙiya. Yayin da Sarki Ayus ya ga Gurshen Gushuwa ya yi rinjaye a kan Sanda yana nema ya bi shi, sai kwarara wani irin ihu da kururuwa mai tsanani. Ya miƙe tsaye ya ce, ni za a yaudara a wannan duniyar? Ni za a mayar koma baya a wannan duniyar? Wannan mulki na da nake kai na sarkin matsafan duniya na nema ya ƙwace min? Ya ƙara kwarma ihu da kururuwa. To yayin da ya wannan ihu da kururuwa, shi kuma daidai lokacin da wato ainihi Nahab ya farfaɗo daga sumansa, ai kuwa sai ya miƙe tsaye cikin ƙaraji da ihu. Wannan ihu da yi shi ne ya ja hankalin Sarki Ayus, ya fuskanci a shi ma akwai wani mahaluki a cikin kogon, ya kai hankalinsa inda ainihi wato Nahab yake. Nahab ya yi ido biyu da Sarki Ayus. Sarki Ayus shi ma ya ido biyu da Nahab, a yayin da tasirin zobe ya murza, wato ana iya ganin Nahab kenan ido da ido. Suka tsaya suna yau kallon su kallo na wani lokaci.
sarki Ayuz ya manta da wancan matsalar da yake ciki ta wato ainihi sanda na nema ya juya masa baya a yayin da aljani Gurshan yake ƙoƙarin ya janye shi, ya kuma zirawa ainihi wato a Nahab ido yana nazarin wannan fuskar tasa ita ce fuskar da ya daɗe yana nema, kuma sai gashi me ya kashi cikin wannan to ya aka yi ne, ko dai wani aljani ne yake son ya yi masa siddabaru. Nan take ya dakawa Nahab tsawa, kai me ya kawo ka cikin wannan kogo, waye kai, ko kai ne yaron da muke nema ne shekara da shekaru mai suna Nahab. Nahab ya yi mamakin ganin wannan kogo da kuma ainihin sarki Ayuz, wanda bai taɓa ganinsa ba a zahiri, kuma sai dai jinsa da ake, amma bai ma gane shi ɗin ba ne, ba shi da tabbas. Ya kalli kogon ya ce, e tabbas ni ne wato Nahab ɗan Yamdi da Lu'uzi, kuma ni ma na tsinci kaina ne a cikin wannan kogo kwatsam ba tare da na sanya aka yi haka ta faru ba. Suna cikin maganar sai sarki Ayuz